A bashi? Na'am. To wani sannu za ka yi min a bashi? Yanzu abin da kai min ka kyauta. Ku kana nan ku ajiye ni. An faɗi abin da ya dame ni. An faɗi kuɗin da za a biya a yi min aikin nan. Kullum ciwo sai ƙaruwa yake ka kasa samowa. Abdul na tura mana. Ai kula tura nan tura. To ba da ma ya ce min bai ga alert nan ba har yanzu. To amma ni sun yi debitin ni na fa. To ba problem bari mu jira shi insha Allah. Kana ji Abdul? Duk yanda za a yi ka karɓi takardun da komai ka tattara a hannunka. Su zamuna a cikin kulawarka kuma ka ja bakinka kai shiru. Hey, stop! Cire face mask ɗinka. Cire face mask. Face mask, cire. Cire mana. Wallahi an ƙare. Haka shi? Haka na faɗa. Duk abin da za ka yi kai. Duk abin da za ka yi kai. Tsoron ka ake? Aha. Malam mutum ka zama mun sai ka ce dan kuna ma? Nan ba ɗakin da ga wannan. Kar ka kira wayan nan. A nan za mu samu matsala da kai. Yanzu ko za ka ga. Kar ka kirawo. Kai. Alhaki, alhaki, alhaki.